Kamar ma ban da zama yawo yawo gaba ɗaya ma gurin ma ka san na ma don gurin ba san ma ba ga hira kai ka wai shi wannan ma wai shi wai ni kayan nan ma na sa wallahi wai ina ga kai ne ba wannan kai wallahi ma ya kamata ba ce yanzu mun nan wanda sau na ga zama ina mai na rayuwa na da ka ashe ne ka daga abun gida ma bari na kunna wannan ga na ga ta yi wannan auta MJ nan ai na tana da kai auta MJ shi kai duniya ne ai ko wani waka wanda ke burge ni wani sauta na ganin sauta abin zai kyau yawwa auta MJ Assalamu alaikum yan uwa lokaci yayi barka da sallah da kewa al'ummar musulmi gaba daya ni ban sanya sashi na karya ba musulmi bai furci akan yin ibadu ba dare rana bai kasa yayi salloli ba Allah roƙo nake yi kanin ka salatinka abun Muhammadu manzo na mai maka manzo Muhammadu fiye dan gatanka da alaye da sahabu dukkan suna asaga darajar su samun gabatiya darajar su samun gabata ka maimaita mana a cikin daɗi lokaci yana kai da kawo barka da sallah da sai ni barka da sallah ka tuba Allah kai wanda ke yin halal zai lai wannan waga ka zo kuna wurin auta MC tun ko da mai da kai what ba kan balai mai ga ka zo kana zo ba ka ba da to kai wa kai so ji haba abokina akwai wani sabon mawaki da fito sabo kai baka ji shi ba baka taba jin wakansa ba ko daya waye ne bari zan kunna ma shi zaka ji shi waye ne shi bari dai ina zuwa bari zan kunna maka shi waye sabon wani matashi kai kana ga akwai wani mawakan da ya ba wuta MG akwai babu kana son kunna ma ne ka ji waye ne bari zan gaya ma zan nuna ma bari ka ji in bai burge ni ba bari ka da ba zai burge ka man sha Allah ba haka ne na san ka zama zuwa mana gwamsi ba gwamsi wala ka dai to bari ka gani zan kunna maka zaka ji kuma zaka yaba kunna ban ji to ka kunna ban ji zan kunna ma yi to ka kunna ban ji ba waƙar da zan je in ba wata MG ba Kashe da gaskiya kauna hana yi riba nan ma raina maga sha buɗe da sarki zan yi yakin nema alkairi ne na gaiki gefe na garkuwa zan nema nunar mai sanya rusa tsari na dole ne fama daga zancen a yi shigan kauna na ji takun girma amsan kira da hoga nuko gida wanje waƙar na yayi za a tura mu matsalan gama bagin cikin gama ya ba yawa in matsalan gama bagin cikin ga yawa ka tura ma dala tura ma wagan ba wagan ne zan tura ma ka tura mu dala ba za tura ma ba a dage ka ce gurin TBY abin DJ TBY a nan gurin za ka samu gurin wancan mai mota mai wancan baron da in ga za ka tafi wani na kai kwana water plan nan idan ka miƙe
nan bayan kara sai ya sama ko bayan kara za ka je ka same su a nan gurin za su bayan sama in ka so ka je ka bi kasa ma ba sama ba in ka je ka ce a nuna kawu ne kawu sarki kawu dan sarki ha ba wuri ba ba dan gidan sai wata shi a ga dole ka je gurin nasu ka kai haka malam baka wani shago ba ko